baba mai martaba zauna haune da lafiya sarkin bai mazajen jiya turaki nauyi na kai sai wuya zauna mazaje da nauyi zauna sarake da kuɗi baba ka neman na komai muku muna kara kai ne wannan rabin Sani Ahmad turaki muje kananan da girma Allah yana kara dama san babu wasu masu imma tun da uban maka ba mu girma ko kuma sai mu dan baka dama na ce sarkin bai na Gaya waye zai haihuwa isasshe tuni ka kasance sananne mai daraja hakaɗin ne dole a yau mu dan baka girma dole a yau mu dan baka dama na ce muku ga turakin gabasawa kun ga mai gida na mu kyakkyawa abin kira babu kushewa mai al'umma na musan kowa mai al'umma na musan kowa ambassador na mu mai girma Sani baba dan baiwa muna kananan da kawa kawe su karshe a kaiwa Allah yake baka komai shasha'anin ka mai tallakawa zauna sarari mu je daga Amadu Muhammadu kun ga Amadu mu je zuwa kun ga mai zudu ga gudu sasu si ta gudu mu je zuwa baba gaishe ka baka ke zauna da tijo saraki girman ka ya kai mu maka wakar mu ne mu ce da kai lafiya dai tun da dubu suke take baya zauna kalau turaki zauna kalau zauna baba zauna kalau turaki zauna kalau zauna baba zauna kalau turaki zauna kalau baba sar baba zauna kalau turaki zauna zauna da lafiya dai zauna kalau turaki zauna tasa da lafiya dai zauna kalau turaki zauna a karbuwan mu sosai zauna kalau turaki zauna je kabuwan kaya dai zauna kalau turaki zauna zauna da lafiya dai bayi ma wargi kowai yi maka bai kai daidai ba bayi ma tauri kowa sha maka bai kai cancan ba goya marayu ne aikin naka baka ɗauwar ba gaida ita marge kowa zabura ba zai kayar ba mu je ajiyar Allah mu je gaba da gaba tura dai baya mu je mutumin kirki sara kuma baya ishe ba manjiriya turaki na din Allah na gwamna gandu je gaba da manya turaki na din Allah na gwamna gandu je ta kungiwa turaki na din Allah na gwamna gandu je mai talakawa turaki na din Allah na gwamna gandu je kogin baiwa kogin baiwa Allah ya rike ba waiwai ba sarkin bai na Gayan zaki kowa ya gama sai mamaki mu ne yau ga mutumin kirki kai ne ke sanya maza aiki ba kake saraki da shan Allah mun gaida saraki da shan Allah ikon Allah mu je gaba dan bayan Allah haƙuri jimila ya sa gaba ba mai kunci ba kake zauna da kai sauya maza ba ai ma wargi sama ba haihuwa manya ba haihuwa gamce maza shashanan ga masu gida SSA foreign investment na gwamna masu gida shashanan ka babba shashanan ka babbar giwa shasha'anin ka babbar giwa mu je ba amma wargiwa shashanan ka babbar giwa wani rabin Sani Ahmad je ka matsa ba alhaji rabi yayi madama shasha'anin ka babbar giwa mu je ba amma wargiwa na gaida gwamna baban kowa mai girma alhaji dokta Abdullahi Umar Ganduje mai talakawa shasha'anin ka babbar giwa mu je ba amma wargiwa SSA yayi ma baba foreign investment na kanan mu ta dabo Allah ya taya ma girma shasha'anin ka babbar giwa mu je ba amma wargiwa mu je zaki Chau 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 zakin ya gunji yana duk sun daura ki mai kudi a cikin banki a gaida namu mai kwana sallah gaida mai kwana sallah a gaida da wurin bayan Allah
gwamna duniya da ke ta dauka. Ba da garaje ba sai mun yi shi gida mun gaishe shi. Mai girma SSA Na gwamna mun yaba da ɗabi'un shi. Tun da al'umma da jama'ar kanan sun yaba shi akwai kishi. kai rana mai haska gari Da dawayen an san shi. Allah ne ya gatan shi, mala'iku suke tsare girman shi. in kai badan ba Da na kira shi babbar alƙarya, don gudura ba aiki ko gwamnati tana sauraren shi. ko jiga mai girma Saddauna sabon musa mun ganye shi dan yana mana kyauta ya rike mutuncin da tijo kuma Sardaunan sabon waje gaba tura hanyewa. Mai tarkawa Allah ya rike ba wai ba. ga gaisuwar girma zanyo wa mutanen girma mun tari ishaq ya kasai mai girma har ya kai Turake mazan fama je gaba mai alfarma. Honorable Sani Ahmadu Turaki san kowa. mun tari ishaq ya kasai baiti na yi ma zauna lafiya dan mutane masu halin girma haka Turake mazan fama je gaba mai alfarma. Honorable Sani Ahmadu Turaki san kowa. ga komanda nan mai asali kuma halin girma honorable murtala sulangaro mai girma Turake mazan fama je gaba mai alfarma. Honorable Sani Ahmadu Turaki san kowa. kwamishina polo kalagan manaje mai girma honorable murtala sulangaro jika an bar malam Turake mazan fama je gaba mai alfarma. Honorable Sani Ahmadu Turaki san kowa. galadi mamuri muje gaba mai alfarma hakimin jalingo allahu yake ma tsari Turake mazan fama je gaba mai alfarma. to kai Honorable Sani Ahmadu Turaki san kowa. kuma mai girma da fice gwamna na kano man gaishe shi ma da amanar nan da yake ma mai girma Turake mazan fama je gaba mai alfarma. Honorable Sani Ahmadu Turaki san kowa. Yusuf boy mai waka ne na yi wakar ba wai ba sarkin waka na Turaki ku zo ku ji ba wai ba ba wai ba ba wai ba Allah ka iya mana